shirye-shirye dai sun fara nisa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Mutanen cikin jamhuriyar Nijar sun fara fitowa domin zanga-zanga akan irin ƙungiyar nan ta ECOWAS da ta fito domin a sulhu tsakanin sojojin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Nijar. Irin abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar kenan. Yanzu kuma muka samu wani labari mai ƙarfi akan irin zaman tattaunawar da aka yi da sojojin ƙasar Rasha da kuma na sojojin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS domin a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Yanzu kuma haka kotu duk da ta bada umarni domin a hukunta Muhammad Bazoum akan irin munafurcin da yake fitarwa daga cikin ƙasar wato Nijar. Sojojin ƙasar Nijar sai dai sun fito suna magana akan irin abubuwan da wato Muhammad Bazoum a cikin ƙasar Nijar. Shi yasa ƙungiyar ECOWAS ta ce ta taimaka da su bada belin Muhammad Bazoum domin ya zo a tattauna da shi akan irin abubuwan da suke faruwa akan ya bada kujerarsa ta salin alin ba sai an mai wani tashin hankali da wata masifa ba. Mutanen cikin kasan wato Nijar suna fitowa suna zanga-zanga akan irin cin mutuncin da aka yi wa Muhammad Bazoum. Har ila yau dai sojojin kasar Nijar suna cewa duk abubuwan da 'yan kasar Nijar za su fito su yi ba ruwansu. Yanzu kuma zanga-zanga ta fara afkuwa akan irin zaman tattaunawar da ake yi yau da kasar Nijar da kuma kasar Rasha da kuma ƙungiyar dan ta ECOWAS akan irin cin mutuncin da aka yi wa Muhammad Bazoum na karɓar juyin mulki da aka yi wa Muhammad Bazoum. Mutane sai fitowa suke suna faɗar abin da yake bakinsu. Wato mutanen cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna fitowa suna yin zanga-zanga akan irin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai Muhammad Bazoum so ake dawo kujerarsa. Yanzu kuma tattaunawar da aka shiga ake yi tsakanin Rasha da kuma ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS ta fara bada abubuwan da ake so domin Muhammad Bazoum zai dawo kujerarsa ba da ɓata lokaci ba. Mutane suna fitowa suna zanga-zanga ne ba don kuma ba saboda irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar. Wani matashi ya fito yana ƙara da cewa shi zaman lafiya yake so a cikin ƙasarsu, baya so a ce an tada hargitsi ana zuwa ana tashin hankali a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai ƙungiyar ECOWAS tana shiga ƙasar Nijar ne domin a samu zaman lafiya. Ƙungiyar kuma ta shiga ne ba don kuma ba saboda Muhammad Bazoum ya fito daga cikin ƙangin rayuwar da yake ciki. Ƙungiyar kuma ta ƙara da cewa za su nemo wa Muhammad Bazoum beli domin ya fito daga cikin ƙangin rayuwar da yake ciki. Mutanen cikin ƙasar Nijar kuma sun fito sai zanga-zanga suke suna cewa ba ruwansu da wannan abubuwan da suke faruwa, su kawai a fito da Muhammad Bazoum ya ci gaba da gudanar da mulki. Har ila yau da rigimar cikin jamhuriyar Nijar ana nan ana ta yin ta. Mutane suna cewa za a shiga a yaƙi tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Har ila yau dai sojojin ƙasar Burkina Faso suna cewa duk wanda ya kawo ƙasar Nijar hari su ma za su kai musu. Duk wanda ya ce zai tattauna da wato ƙungiyar ECOWAS ya samu wani haɗin kai ne domin a samu zaman lafiya a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ba a shiga ba a fita. Mutanen da suke cikin jamhuriyar Nijar suna Allah domin a kunce su daga cikin wannan masifar da suke ciki. Mutanen cikin jamhuriyar Nijar sun ƙara da cewa su wannan masifa da take afkuwa akan juyin mulki da aka yi wa shugabansu ba san su suke ba saboda irin afkuwar da masifofin da suke shiga daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar dai har yanzu ana nan ana ta shigarta domin mutane sun ce ba za su taɓa shigar jamhuriyar Nijar ba saboda irin masifar da take cikin jamhuriyar Nijar. Kuma addu'a muke duk wanda yake cikin jamhuriyar Nijar Allah isa ya fito lafiya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙungiyar ECOWAS an samu maslaha tsakanin sojojin Burkina Faso da kuma sojojin ƙasar nahiyar Nijar domin a samu maslaha domin kujerar Muhammad Bazoum ta dawo hannunsa ya ci gaba da gudanar da aikin da yake yi. Mutane kuma suna mamakin yadda Muhammad Bazoum ya samu goyon baya ga shugabanni manya-manya. Yadda mutanen ƙungiyar ECOWAS suka ce Muhammad Bazoum mutumin arziki ne a dawo mai da kujerarsa domin ya ci gaba da gudanar da aikin da yake a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai zanga-zangar cikin jamhuriyar Nijar ana nan ana ta gudanar da ita. Mutanen cikin jamhuriyar Nijar sun ce in dai ba a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa ba za su yi ta zanga-zanga har a dawo mai da kujerarsa. Sojojin ƙasar Nijar kuwa sun kai Muhammad Bazoum kotu domin kotu ta hukunta shi. An shiga kotu kuma an yanke hukunci amma duk da haka 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar sun ce ba su yarda ba domin Muhammad Bazoum shi zai ci gaba da gudanar da mulki a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Irin abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna da yawa. Yanzu kuma muka samu wani labari na ƙarfi da yaji akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar.
Sojojin ƙasar Rasha sun fara shiga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar domin shirye-shiryen harin da ƙasar Najeriya ta ce za ta kawo wa ƙasar wato Nijar, inda ba a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa ba. Ga irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar har yanzu takaddun ba a haɗa su ba. Yanzu kuma takaddun da ake so a haɗa a hannun Bola Ahmad Tinubu da kuma takaddun da suke hannun Muhammad Bazoum. Sun ce in dai aka fito da Muhammad Bazoum za a bada takaddun domin Muhammad Bazoum ya haƙura da mulkin cikin jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun tada hargitsi domin irin cin mutuncin da ake yi wa 'yan ƙasar wato jamhuriyar Nijar. Sun ce ba sa so a taɓa duk wani da yake cikin Nijar domin in aka taɓa shi uwa an taɓa ransu ne. Sun ce ba ruwansu kawai su da shugabansu za su yi faɗa domin ya bada kujerarsa ya sauka salin alin da irin juyin mulkin da suka yi wa Muhammad Bazoum a cikin ƙasar Rasha. Kuma sun ce in dai aka kawo wa ƙasar Nijar hari duk wanda ya kawo mata za su je su shiga su ma su kai mai hari. An samu maslaha tsakanin ƙungiyar ECOWAS da sojojin ƙasar Nijar domin a dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa ya ci gaba da gudanar da aikin da yake a cikin ƙasar jamhuriyar ta Nijar. Masu sauraro don Allah don Annabi muna roƙonka ka dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun fitattun labaranmu da muke kawo muku a cikin ƙasar Nijar. Duk abubuwan da yake faruwa za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Amma kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun fitattun labaranmu da suke fitowa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar.